Amma dai kai dan mahaukaciya ne. Subhanallah. Yin zurutun kuɗi har naira miliyan 100 su shigo account ɗina ka ce wa mai maka? Kai miliyan 100? Wayo Allah na. Lokacin cin nama yayi. Wai kuma yake yana. Karfa a ce wanda turo kuɗin ne fa yake yana. Kai, amma bari in daga. Hello, salamu alaikum. Dan Allah yana magana da Awal Kainuwa. Da shi kake magana? Dan Allah kai hakuri mun yi mistake transaction ne zamu tura da miliyan 100 gidan marayu to kuma sai aka samu akasin aka tura account ɗin kai shine muka ce bari mu kira ka mun san kai mutumin kirki ne. Ina fatan dai ka gansu malam Awal. Kwarai na gansu. Ka gansu ko? Na gansu. Yawwa fa to dan Allah za mu turo maka da account number sai ka dawo mu da su mu tura zuwa gidan marayu. Amma dai kai dan mahaukaciya ne. Subhanallah. Yin zurutun kuɗi har naira miliyan 100 su shigo account ɗina ka ce wa mai maka? Ai ni kuɗi har shiga account ɗina ba su yi. Ka tausaya kaga dukiyar marayu ce. Ka san wani abu? A'a sai ka Uga kawai kai hakuri. Ni a yanzu nan maganar da ake ciki. Na yi cinikin mota ta naira miliyan 30 sannan na sayi gida na miliyan 50. Sauran kuɗin kuma za ni zuba a kasuwa. Don haka kai hakuri ba samun kuɗin nan za ka yi ba. Ba za ka samu kuɗin nan ba ka yi hakuri. Dan Allah ka dawo da kuɗin nan in baka dawo da kuɗin nan ba prison za a kai ni. Oh Allah sarki. Bawan Allah haka ban tausayi. To ka sani wallahi ba zan maido kuɗin nan ba. Na rantse girman Allah ba zan maido kuɗin nan ba. Kuma duk bala'in da za a yi ba zan maido kuɗin nan ba. Kuɗin nan an cinye su ƙarfi ya cinye. Halan da biki nake naira miliyan 100 ta shigo account ɗina ka ce wai in maido maka. Wallahi ban maidowa.